rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji, ban gani in fashi. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji, ban gani in fashi. Kumatu, anti kumatu, kumatu, komando didu, kumatu, anti kumatu, bigi baka di kumatu, kumatu, anti kumatu, kumatu, komando didu, kumatu. Dan Allah dan annabi ka duka kaji, dan Allah ka duka, dan Allah dan ma'aiki ka duka. To tunda kun gama kallo ko kuma da kun gama kallo ku danna subscribe, ba sai kun sha wahala ba, za a san da ku da mun ɗora sabbin shirye-shirye. Ayi dariya a ta dariya, ku zo mu haɗu, ku zo mi ayari a jira da mallam. Da kun danna subscribe za a sanar da ku da mun ɗora sabbin shirye-shirye alƙur'an daga nan har bayan duniya. In dai ka danna subscribe za a sanar da kai, ba kun sha wahala ba. Ai ta dariya daga nan har illa masha Allah kun danga dariya kenan.